اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. karatun littafin alwar marjan da Sheikh Abdul Baqi muna babi na 34 har yanzu. Babu dalili ala najasatil bawli wa wujub istibra min. Babin da yake karantar da mu dalilin cewa fitsari fa najasa ne, kuma dole mutum ya kubutar da kanshi daga fitsari. Mun karanta hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisi 167 kenan. Kale yace marran nabiyyu bi qabrayn, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa wajen kaburruka guda biyu. Wa kala annabi sai yace innama la yu'adzabani, yanzu haka annabi yace ana kan musu azaba. Wa ma yu'adzabani fi kabir, manzo Allah yace ko ba wani abu baske ake musu azaba a ganin mutane. Amma ahaduhuma fa kana la yastati min al-bawl, manzo Allah yace dayan su ya kasance ba zai tace kanshi daga fitsari. Wa man akharu dayan fa kana yamshi bin namimati, yana yawo da annaminci tsakanin mutane. Thumma kai jare ta ratba, manzo Allah sai dauki wani ganyen dabino danye fa shaqqa hanisfain, sai tsaga wannan ganyen dabinon gida biyu. Fa garaza fi kulli qabrin wahida, annabi sai kafa kowane tsagi daya akan kabari guda. Qalu ya rasulullahi lima fa'alta hadha, sabai suka ce ya makin Allah me yasa kai haka ne? Qala annabi sai ya ce la'allahu yukhaffifu anhu ma lam yayi basa. Manzo Allah ya ce ina fatan Allah madaukin sarki zai sassauta musu azabar da ake musu matukar wannan tsagin ganyen dabinon bai bushe ba. To wannan akwai matsalar da zamu tattauna game da babu dalil ala najasatil bawl, babun da inda yake cewa fitsari najasa ne. Ibn Hazmin a cikin al-Muhalla ya kawo wani istinbati da yawan malamai sun tattauna kan istinbatin. Yana juzi na farko shafi na 224 kan mas'ala ta 159 yace wal madhi wal bawl wal ghaid. Ibn Hazmin yace al madhi, mazi da yake fita jikin nan adam lokacin da aka samu karamar sha'awa, wal bawl da fitsari, wal ghaid da bayan gari, min ayi mawdi'in kharaja, yace ta kowani jiki a jikin adam suka fita, min ad-dubri, shin wannan fitsarin ko bayan garin ya fito daga dubura ne kenan wajen tsugunno, wal ihlil ko kuma ya fito ta mafitsara. Idan yanzu aka samu ta mafitsarar ka wajen da kake fitsari, mazi ya fita, najisa ta fita, an gane? Fitsari ya fita, najisa ta fita. Inda a ce bayan gari zai fito ta wajen ta mafitsararka, najisa ta fita. To sai ka juya, in a ce kuma mazi zai fita ta dubura, to najisa ki ta fita. Fitsari ya fito ta dubura, najisa ki ta fita. Bayan gari ya fito ta dubura, najisa ki ta fita. Malai Isa, amma making sense? Sai yake cewa wa man kharaja fil mathanati, yace sannan dukkan fitsarin da ya fito ta kan mara, muƙaddara faɗowa kai a bishiya sai wani abu ya huda maka mararka, da ya huda maka mara ko an maka aiki a mararka, amma misali tiyata na bladder stone, to sai zama wajen tiyatar bai haɗu ba, ta wannan wajen sai fitsari ke fitowa, kaga bai fito ta mafitsara ba, ai ba ta gaban ka ya fito ba, ya fito ne ta mararka, kasan cibiyarka ta nan fitsarin ke fitowa. Awil batan yace ko kuma ta ma cikinka, daga cibiyarka saman cibiyarka ta nan fitsarin ke fitowa saboda ya samu wani hanya ko huji ko ta cibiya, in aka samu leakage misali. Aw gairi dali ko kuma wani abu makamancin wannan minal jasadi a jikin adam, aw minal fami. Ibn Hazm yace ko kuma ya fito ta baki, misali mutumin da ke da typhoid preparation, ba ana aman bayan gari ta baki ba, masu matsalan typhoid idan har ya faffasa musu hanji ai suna aman bayan gari ta baki. To lokacin da mutum ya aman bayan gari ta baki, aman fitsari ta baki, Ibn Hazmin ya ce wannan fitan abin da ya fito ake kallo ba ta ina ya fito ba. Abin da ya fito mene? Ya shiga cikin guda ukun nan, fitsari, bayan gari, mazi. Ya ce to najisa ta riga ta fito. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mazi ya ce a wanke wajen a sake alwala. Sannan ya ce haka fitsari ma in ya fito ta baki ko fitsari ya fito ta ciki, za a wanke wajen, najisa ta fito za a sake alwala idan akwai Allah ta karyi. Haka bayan gari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓance mana
fitan abin ta wani waje banda wani waje ba. Abin da ake la'akari shine menene ya fita ba ta ina ya fito ba, shine abin la'akari. An fahimce ni? Sannan yake cewa wa hadan al-ismani waqi'ani alayhi ma fi al-lughati allati biha khatabana alayhi salam min haythu ma kharaja. Yace wannan fa yaran da muke magana fitsari bayan gari sun zo mana ne da yaran da manzon Allah yake mana magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana magana ne akan fitsari, akan bayan gari, akan maziyi. Me ya fita shi manzon Allah yake so mu fahimta ba ta ina ya fito ba. Wannan magana Ibn Zahiriyan kuma shine fiqhun da Imam Abu Hanifa ya zaba da tawagashi cewa ta ko ina najisa ta fito ba a la'akari da ta ina ta fito, ana la'akari da menene ya fito. An gane? Abu Hanifa yake cewa babu hujja liman asqata alwudu ga dukkan malaman da suke cewa babu alwala idan sun fito ta wajen da ba inda suka saba fitowa ba. Akwai malaman da suke ganin cewa idan fitsari ya fito ta wani wajen da ba nan ne mafitarsa ba, bayan gari ya fito ta wani wajen da ba nan ne mafitarsa ba. Misali mun faɗi cewa idan mutum tashi amai yana da typhoid, hanjin ya faffashe, ko ulcer ma tana jawo preparation ba, idan aka tashi amai sai ya aman bayan gari ta baki. A yau Abu Hanifa ya ce abin da muke la'akari ba muna la'akari ta ina abin ya fita bane, mu ko abin da muke dubawa shine menene ya fito. Har a babin amai malamai suna cewa muna da amai ne kala biyu. Idan mutum ya ci abinci sai ya amai, idan abincin bai canza ba, kai ne ka ci dan wake, kana gama cin dan wake sai zuciyarka ta tashi sai kai amai, sai ga nan dan waken gudan shi dan waken ne da bai canza kala ba, bai canza wari ba, bai canza launinsa ba, ba abin da fara dan waken ne shiga dan waken ne ya fito. Shine to anan yanzu idan kana Allah bata karye ba saboda tuwo ne ya fito ta baki. An fahimce ne yanzu? To amma lokacin da yanzu har ma malamai suna cewa idan kana ganin zaka iya ci sai ka ƙara kwashi abin ka ƙara cin kayanka. Bai zama ai ba abin da ya zama dan waken ka ne ai. Musa na? Akwai damuwa? Ba ai dan wake ne ai, shi dan waken da ka cin ne ya ƙara fitowa ai. To amma idan ya canza kala fa, yanzu ka ci dan wake ɗazu, awa ɗaya biyu sai kai amai baka ƙara cin wani ba, sai ya zamanto kana ya yi kore ya canza sifa, ya fita layin dan wake, ya kuma wani abu daban. To yanzu wannan abin da ya fito ba dan wake bane. Kun gane karatu na? Ai idan ka ci abinci yana canzawa ne a cikin timbi ya koma bayan gari, ya je cikin hanji, ya je cikin hanji, ya je mafita ya fita. Da haka suka ce yanzu wannan abin da ya fita za a shinshina. In an ji ya fara warin bayan gari, in kana da alwala ta karye. Babu maganan ka ce ai ta baki ya zo, ba maganan ta baki ya zo. Menene ya zo shine abin da ake la'akari. Mustafa, me ya fito ne abin la'akari ba ta ina ya fito ba. Har ma Ibn Hazm yake cewa wannan shine abin da Qur'ani ya nuna mana, shine abin da sunnar manzon Allah ta nuna mana, shine abin da ijma'in malamai nuna mana. Misali a cikin suratul Nisa aya ta 43 Allah ya ce awja ahadun minkum min al-gha'idi. Allah ya ce kuma ɗayan ku ya dawo daga tsugunno na bayan gari. Kaga abin da ubangiji ya faɗa shine awja ahadun minkum min al-gha'idi. Al-gha'id asali shi al-mu'min al-ard, inda zaka samu waje a tsaka biya bukata kai bayan gari. In mutum zai yi bayan gari ya fi so ya samu wajen da babu ne zai taba mai jikinsa ya nutsu yayi. To yau da gobe sai aka kira wajen gurbin tsugunna ai bayan garin, aka kira shi da sunan shi bayan garin. Ai daga kaji Allah ya ce auja ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya dawo daga bayan gari. Me Allah yake nufi shine shi bayan garin. Ba ana nufin mafitar bayan garin ba, me ake nufi shi bayan garin. Kenan abin da Qur'ani ya magana shine abin da ya fito din ba ta ina ya fito ba. Marko an gane ba? Allah ya ce aula mustumun nisa nam akrafullah. Eh
na dare nam sosai kuwa barakallahu fika ka gana a'a shi amai da muke faɗa yanzu barakallahu fika tambihi mai kyau shi amai ya fito a jikin ɗan adam to bari ƙara fito da abin fili abin da nake ƙoƙarin faɗa ɗazu shine idan amai ya fito ana gane menene ya fito yanzu a aman idan abin da ya ci bai canza ba yadda ya ci shi haka ya dawo shi wannan abin ɗahir ne bai karya alwala ba za ka iya ƙara mai da abinka cikinka to ɗaya na biyu idan ka ci abinci kamar yadda ka faɗa jiya da daddare sai da asuba ka to sallah sai ka yi amai shi wannan aman da kai yanzu yana da hukunci biyu yana ɗaukar hukuncin ɗahir idan bai canza ya ɗauki hanyar zama bayan gari ba a abin da ya fito in yanzu ka ji aman sai ka ji tsami kawai yake yi ko wani amma warinsa ba warin bayan gari ba ne ga shi dai abincin ne amma tsami yake na abinci babu alaman bayan gari a ciki mai tsarki ne za ku ruwa kika ne kai sallah amma lokacin da yanzu aman aka shi na sai aka je na warin bayan gari to yanzu wannan bayan gari ne ya fita ya karya alwala in akwai Allah ta riga ta karye an fahimce ni yawwa wa qad yakunu khurujul ghaid wal bawl min ghayr makharjain ibn hazm yace yakan yi wa a sami fitowan bayan gari da fitsari ba ta hanyoyi biyun da al'adance aka saba gani ba an saba ganin fitsari ya fito ta mafitsara an saba ganin bayan gari ya fito ta baya to sai ya fito ta wani waje ce fa lam yakussa ta'ala bil amri bil wudu'i wa tayammum min dhalik halan duna halin walal makarjan min ghairi ma Allah madauki sarki bai keɓance mana wani hali banda wani hali wani ne banda wani yanayi ba kawai abin da ubangiji na mana shi auja ahadun minkum min al-ghaibi ko ɗayan ku ya dawo daga bayan gari kina abin da ubangiji yake so nuna mana shine menene ya fito a jikinka bayan gari ne ba to Allah ta riga ta kare abin da ya fito najisa ne fitsari ne muna gana kan fitsari ne yanzu ya fito ka tsugunna za ka yi bayan gari kawai sai ka ji fa ruwa ya sauka da ka kula sai ka ga ashe wannan ruwan da ya sauka ta mazaunanka ashe fitsari ne kai ta baya ba bayan gari bane ai ba hanyar fitowansa bane yanzu wannan abin da ya fito ta hanyar da ba hanyar fitowar shi ba najisa ne fitsarin an gane cikinka ne misali an huda an janye maka ruwa saboda ruwa ya taru a cikin cikinka ko a cikin ina ɗinka ne kawai sai zama fitsari yana biyowa ta wajen yana fita ko an yi construction lokacin da aka ma aiki a mafitsararka an yi construction an sa ma tube a mararka ana ba a so ma fitsarin ya je gaban ka dan an yi aiki ya dinga fita daga mara straight to lokacin da aka cire wannan tiyon sai fitsarin yake likinta wajen shari'a tana kallon abu matsayin fitsari ne ko aka sa maka tiyon sai yake fita ta cikin tiyon straight fitan shi malamai suka ce a lokata kare ko aka sa ma katata straight sai ta je ta cikin marar ka kai tsaye ba ana sa katata ba sai ta je cikin marar ka kai tsaye kaga ai bai ma zo fitsarar ba daga maran kawai yake biyo zo cikin tiyo ba Allah ta kare inda ya fita kawai sai dai anan malamai suka ce mutum na da uzuri idan ya riga yayi alwala ya fara sallah kuma sai fitsari yana ta fulo ka san fitsara kai yake fita idan baya tsaya tunda dama gaban ka ne yake rike fitsarin to yanzu kawai yake fita anan ba za ka dakata saboda ya zama ka dai hukunci da yake da mai silsil baul Allah ya sa mun gane a kasani a cikin bada'ius sana'i kaga malamin Hanafiya ne a jinsa na fari shafi na 24 yace yantaqidul wudu alana warwarewa bi khurujil bauli da fitan fitsari awul gha'id ko fitan bayan gari min gairi sabilaini mutlaqan yace in ya fito ba ta hanyoyi biyun nan ba kai tsaye kenan a hanyar da muka saba ganin fitsari bayan gari ya fita hanya biyu ne imma gaba imma baya yace to idan fitsari ko bayan gari ya fito ta wani hanyar da ba hanya biyun nan ba ma mutlaqan yace kai tsaye alaka ta riga ta warware dan najasa ce ta fito dole ka sabunta alwala kuma abin da ya fitan nan najasa ne idan yanzu misali fitsari fito ma ta baki dole za ka wanke bakinka ka tabbatar da babu wani abu na fitsarin a bakinka sannan ka ala yadda za ka yi tsarkin al'aurar ka in ka yi fitsari ta al'aura an fahimci ni ibn taymiya a cikin sharh umdarsa juzi na farko shafi na 295 yace an-nisa idza kharaja min ghairi sabilain fa hiya qismani ibn taymiya
yace idan najisa ta fito ta hanyar da ba gaba ba baya ba, yace kala biyu ce najisar. Wanda muke damuwa da ta shine albaul wal azara, yace a samu fitsari ko bayan gari ya fito ta inda ba a saba gani na fitowa ta nan ba, yace fatan qudu sawa'an kana qalilan aw kathira, yace za ta alwala shin wannan najisa kadan ce ko da yawa ce. Wasal kharaja min tatil ma'ada aw min fawqil ma'ada, ibn taymiya yace ko abin ya fito ta kasan hanji ko ta saman hanji, in dai har ya fito sawa'an ishtadda al-makhraj aw lam yastadda, yace shin abin da zai fitan ya rufu ko bai rufu ba, yace dokuncin ɗaya. Abin da ibn taymiya yake so ya faɗa shine abu ya fito ba ta inda yasa fitowa ba kala biyu ne, akwai najisa akwai ba najisa ba. Yanzu misali kana zaune kawai, magana farko sai ta ƙasan cibiyarka sai fitsari ya fita, ibn taymiya ya ce najisa ce. A fiqhun ibn taymiya ya ce ko digon fitsari ne ya fito maka ta cikin jikin tumbinka ko digo ne, alaka ta warware digo daya. Idan fitsari yayi fa ya fito ta ƙasan hanji ko saman hanji, ce Allah ta warware. To yanzu sai mu dawo kuma akwai abin da zai fito ta inda ba makharaj guda biyun nan ba. Muƙaddara a ce an ma aiki a maraka sai jini yake likin, a malaman da suke ganin jini ba najisa bane, bai kai Allah ba, ba najisa bace ta fito. An gane? Diwa, a malaman da suke diwa ba najisa bace misali, ko wani ruwan ciwo sai yake fitowa, kaga ruwan ciwo ba najisa bane, to wannan ibn taymiya ya ce babu ruwanka da shi. Amma idan fitsari ne ya fito ta wajen duk kankantarsa, ya ce babu ruwan shari'a da ta ina ya fito, shari'a na la'akari da menene ya fito. In muƙaddara a ce zai iya yiwuwa a ce fitsari ya fito ta kunne, in ya fito ta kunne a lokacin warware. A ce misali kawai garin yin gyatsa ne sai fitsari ya zo ma ta hanci, in ka ji tabbas zarnin fitsari ne zo ta hanci, fitowar fitsari ta hancin ya karya Allah kuma sai ka sake laka min kai ibada. An gane? Ibn taymiya ya ce shin wannan wajen ya matse ne bai matse ba, in dai ya fita Allah ta warware. Still a cikin majmu fatawarsa wa rasailihi juzi na 11 shafi na 198, ibn taymiya yake cewa al-kharij min ghairi sabila yanqudu al-wudu'a qalla aw kathira illa al-bawl wal gha'id. Ibn taymiya ya ce duk abin da ya fito ba ta gaba ba ta baya ba, baya warwala duk kankantarsa di yawa sai yace amma banda fitsari banda bayan gari. Kenan yanzu idan garin yin gyatsa sai nayi aman kaji ko nayi magwas ko nayi aman kaji, abinda mai yaji yake fita ta hancin nan shine aman kajin ba, yau sai nayi shi, kaga ai wannan ruwan da ka sha ne dawo ai. Musamman a Ramadan idan ka yi sahur ka kwanta, wani za ka ne tashi zai yi wani aman kaji fito ta hanci, wani mai yaji ka har kanka yana hawa. To abin da ake laka shine wannan ruwan da ya fito, ibn taymiya ya ce babu ruwan shari'a da shi. Amma idan a wannan abin da kai sai fitsari ya fito, ya ce Allah ta riga ta warware. Sannan idan ta wani gefen jikinka ka ci abinci ka sha ruwa, sai ruwa ya fito ta wani leakage da ya samu a timbinka, musulunci ba ruwan shi da wanda ya fito. Amma lokacin da ya canza ya koma fitan shi ana gani fitsari ne ke fita, to yanzu shari'a ta zo ya kare Allah kuma sai ka sake alwala. Muhammad Kolo, ka gane me nake ƙoƙarin faɗa? Wani Mubarak, an gane me nake ƙoƙarin faɗa? Malam Abdurrahman, man sani ba wahala ko? To shikenan. Wannan kuma shine fiqihun da fatawar lajina suka ɗauka su ma a juz'in 4 shafi 119. Suka ce amal baulu wal ghaid fa huma min nawaqidul wudu mutlaqan. Lajina suka ce fitsari da bayan gari na daga cikin awan da suke warware alwala kai tsaye, sawa'un kharajal makharajil mu'tad amla. Lajina suka ce shin wannan fitsarin bayan garin sun fito ta hanyar da al'ada suke fitowa ko ba ta nan suka fito ba, duk ɗaya ne, sun karya alwala inda sun fito. A ƙarshe dai sai mu yi concluding cewa abin da shari'a ke la'akari shine me ya fito ba ta ina ya fito ba. Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafinsa Sharhul Kabir, akwai littafinsa Al-Mughni ma Sharhul Kabir ai ji na farko shafi na 174, yace bayan ya kawo ayar da muka kawo dake cikin suratul Nisa aya ta 43 nan, sai yace Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa abinda ubangiji ke la'akari da shi shine abinda ya fito shi ma ba ta ina ya fito ba. Akwai ruwayar Safwan bin Assal tana cikin Jami'ut Tirmizi hadisi na 96, Nisa'i
Nasa'i hadisi 127, Ibn Majah hadisi 478. Safwan ibn Assal yace kan Rasulullahi ya amuruna idza kunna safaran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kace na umarta idan muna halin bulaguro Allah nan zai khifafana kada mu cire huffan mu talatata ayyamin wa layalihinna tsawon kwana uku da dararan su illa min janabati annabi ce sai dai janaba ce ta same mu wala min gha'idin wa baulin wa naumin amma wai dan mun yi fitsari dan mun yi bayan gari dan mun yi bacci idan ana halin bulaguro kwana uku ba za ka cire huffinka ba. To yanzu abin da yasa Ibn Qudama ya kawo wannan hadisin shine ce wanda annabi yayi idan kana halin bulaguro dan kayi fitsari dan kayi bayan gari dan kayi bacci kar ka cire huffinka ka wanke kafarka har sai kayi kwana uku. Abin da kwakwalwa kake fara gaya maka shine fitsari ne ake nema bayan gari ake nema kuma ita ina suka fito ne me ake nema fitsari bayan garin ba ta ina suka fito ba. Shi yasa annabi ya ce min ghaidin wa baulin. In kaga can da muna magana akan al-ghaid asalin sunan shi a larabci shine farfajiyar da ake tsugunna a biya bukata daga baya sai aka kira sunan bayan gari shi kashin da ghaid to yanzu anan annabi ya kira al-baul shi kuma baul ai fitsari ne ai kenan shari'a la'akari ta shine abin da yake fitan take kallo ba ta ina ya fita ba kawai. Shi yasa manzo Allah ya hada maka bayan garin da fitsarin a lokaci dan ka gane shari'a na kallon abin da ya fito ne kawai ba ta ina ya fito ba. In ya fito Allah ta ware kuma najisa ne sunan shi. A Zailai a cikin littafin sa Tabil Haqa'iq juzi na farko shafi na 8 yace al-bawl wal ghaid min ghairi sabilain fil ma'ana al-bawl wal ghaid min as-sabilain yace fitsari da bayan gari ba ta inda suka saba fitowa ba shari'a na kallon su ne a sunan fitsari da bayan gari kawai. Yace min ghairi tafriqin bainahuma yace babu bambanci tsakanin fitsarin da ya fito ta bakinka bayan garin da ya fito ta bakinka da bayan garin da ya fito ta dubararka yace a babin shari'a babu bambanci tsakanin su. Mun gane? Abu Malik a cikin littafin Sahih Fiqh Sunna a babu nawaqidul wudu dinsa yace khurujul bawl wal ghaid wal rihi min as-sabil yace fitan fitsari da bayan gari da iska ba ta inda aka saba gani ba yace yana kare alwala. Yanzu Abu Malik shi ya tafi bayan fitsari da bayan gari har ya ƙara hada tusa ma. Misali yanzu mutum ne kawai ya ji iska ta taso mara daga ciki ya cike shi yayi wani ku kawai a madadin abu yayi ƙasa kawai sai ya ji abu yayi sama sai ya ji iska ta fito ta baki hakan nan kuma warinta sai ya ji warin tusa da ke fita ta ƙasa ne. Abu Malik ya ce idan kana da alwala wannan alwalar ta karyi ba tusan sai ta fita ta ƙasa ban take karya alwala in ta fito ta baki ko ta hanci daga ciki ta karya alwala. Kun gane karatu? Sannan yake cewa malamai sun ijma'i alan tiqadul wudu'u bi khurujiha min as-sabilain al-qubl wad-dubr yace an samu ittifaqin malamai kan cewa idan aka samu fitowan bayan gari ko fitsari ta gaba ko ta baya ba ja wannan alata warware. Inda aka dan samu wasu malamai suna da dan sabani akai fitsari bayan gari ya fito ta wani wajen da ba hanyar fitowarsa ba kuma a wannan wajen yana daukan wani stage na canji yana daukan wasu matakai na canji kafin ya zama asalin abin da ake magana a kai. Yanzu lokacin da na sha ruwa abinda Abu Malik sai fada shi in na sha ruwa yanzu an jima in zan yi fitsari wannan fitsarin da ke fito ai ruwan da na sha ne kun yadda amma daga sha na ruwan ai ba daga sha na yake canza kuma fitsari ba ai akwai abubuwan da ke faruwa da shi a cikin ciki na an gane ai wankewan koda hanta wane ne zo tumbi a dauki kaza a sa kaza an gane ai ya dauki an gane matsayin babin nan chemicals wane ne ababan da ake content da ke cikin fitsarin duk ba cikin jikina yake diba ba
zai dauki abu kaza ya dauki abu kaga kenan ba a lokaci kaɗan fitsarin ki zama fitsari ba kenan yana tafiya ne mataki mataki yanzu yana mataki kaza ya fara canzawa ya zama light yellow kaɗan sannan a cikinsa akwai abu kaza amma babu abu kaza saboda bai je kaza ba koda bata gama tacewa ba a yi kaza ba a irin wannan matakin da bai gama zama fitsari ba amma ya fara canza matakinsa daga ruwa ya fara ɗaukan hanyar zama fitsari ya ce anan ya kai sabanin malamai in ya fito shin najisa ne ko ba najisa ba kun fahimce ni yauwa to shi kuma wannan yanzu ana maganan ya fito ba ta inda aka saba gani ba amma yanzu muƙaddara kai ne ka sha ruwa the same ruwan da ka sha bai canza content ɗinsa ba bai canza kalansa ba bai canza warinsa ba bai canza kominsa ba sai ya fi zama fitsararka ku fahimci fiƙihun nan sai ya fi zama fitsararka yanzu babu ruwan shari'a da bai canza kaza bai canza kaza bai canza kaza ba wannan abin najasa ne saboda ko da bai canza ko ba hanyar da ya fito hanyar fitowar najasa ce idan mutum yanzu na gudawa yakan yi gudawan ka gan shi ruwa ne yadda aka samu ya ko yadda ya sha ruwa haka ruwan ke fitowa normal ruwa ne babu komai ruwa ne kawai yake fitowa yanzu wannan ruwan kaga mun ce ba mu la'akari da ta ina ya fito muna la'akari da me ya fito ne ba yanzu ka dauki wancan fikin sai mu ce to ai ruwa ne ya fito Allah ta warware ko ta warware ba ta warware shi kuma anan saboda ya biyo hanyar fitowar najisa ne ihtiyatan suka ce a babin fita daga shakku ne saboda zai iya yiwuwa ya ɗebo wasu particles ƙanana na bayan gari ko fitsari da Allah ido baya gani amma a cikin mai yiwuwa akwai shi yasa a babin tsafta da kubutuwa daga kwanto ka yi alwala shi yafi wannan shine fiqihun da yawan malamai suka zaba kamar Imam Abu Hanifa Imam Thauri Ahmad ibn Hanbal Ibn Hazmin wannan shine duka fiqihun su Imam Shafi'i yana da fiƙihu saɓanin wadda muka faɗa shi ya ce idan har fitsari bayan gari ya fito ta wani wajen da ba gaba ba baya ba ya ce baya karya alwala ya ce hukuncin shi hukuncin tsakuwa ne da ta fito ta gaban mutum ko tsakuwa da ta fito ta bayan mutum ba ta karya alwala wannan kaga fiqihun nan ma malamai sun saba mai suka ce saboda duk abin da zai fito ta inda najisa ke fitowa ba ka da yaƙinin cewa a jikinsa babu nisa ko da ku kai baka gani to ɗazu mun yi maganar iska muka ce idan ta fito ta dubura tana karya alwala ko akwai ta iskar da malamai suka ce ita ba ta karya alwala Abu Hanifa da wanda suka yi muwafaka da shi da Ibn Hazmin sun ce idan iska ta fito kenan iska muka ce iska mana nufin tusa in ta fito daga ƙasa Abu Hurairah ya gaya mana ababai guda biyu na ita iskar da take tabbatar da najisa ce fusa'un au durat kun tuna hadisin muwatta Malik ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza ashkala ahadukum fi batni idan ɗayan ku wani abu ya cikin sa ya ji kaman wani abu ya murda masa sai ya ji kaman abu ya fita ya sa kunne bai ji wari ba bai ji ƙara ba manzo Allah ya ce kar ya fita a sallah shi dan ne yake zuwa ya masa hura-huri sai Abu Hurairah wani dan Hadramaut yake tambaye shi yace Abu Hurairah wai me ce asalin iskar da ke kare Allah sai ya ce fusa'un au durat yace ka ji ƙara ko ka ji wari kenan tusar da shari'a ke la'akari da ita shine tusar da ta yi ƙara ko ta yi wari akwai ta uku da malamai suka ce kai ka tabbatar da ta fita amma ba ta yi ƙara ba amma ba ta yi wari ba amma kai ka tabbatar yaƙinan ta fita wannan ma ta karya alwala amma kana kokonto kamar ta fita kamar ba ta fita ba sa hancinka sa kunnanka babu ƙara babu wari a lokacin tana nan kana sallah kar ka fita shedan ne kawai to amma iskar da ke fita daga gaban mace fa ta al'auran mace ba ta dubura ba an gane suna taki me sunanta vaginal minne a'a ba discharge ba iska ta gaban mace da turanci vaginal wani abu haka na manta suna abin mace ta dinga ji iska yana fita ta gabanta
ba ta duburarta ba ta al'aurarta tun gaji iska yana fita yadda ka san karan tusa haka yake yi dai da ka san karan tusa mace tana zaune za ta dinga ji yana fita to wannan iskar tusar gaban mata malam Abu Malik ya ce ba ta karya alwala saboda ita tusan gaban mace ba wai bayan gari bane yake kawo ta ba najasa bace ke samar da ita sabanin iska tusar da bayan gari ke samarwa wadda bayan gari ne in ya ja iska ya kumbura in zai saki iska sai kai tusa shi yasa idan ka ji cikin ka ya matsa ma da ciwon ka samu kai iska zaka ji ka ya dan lafa maka ko kuma kana jin bayan gari in kai hutu zaka ji ya dan lafa maka bayan gari ne ya kumbura in ya kumbura zai saki iska sai dan motse kadan to ita iskar da ke fita daga jikin mace Abu Malik yace tsokokin cikin jikin mace ne yake tsukewa ko kuma ta bude kafa iskan ya shiga shine yake samu kofa yake kara fita ko lokacin tarawa tsakanin miji da mata iska ta shiga lokacin da aka gama iska za ta fita yace to irin wannan shike ka iskar ba wai najasa bace ke samar da iskar ita iska ce da ta shiga jijiyar ta janye yanzu kuma je ta sake ya shine iskar take kara fita ita wannan yace ba ta karya alwala amma Abu Malik yace akwai case daya lokacin da mace ya zama ta samu haduwa tsakanin da dubrarta da gabanta sun haɗi an samu haɗuwa tsakanin ko an samu BVF ko haɗewa tsakanin gaban mace da bayanta ya zama BVF fistula to an samu wannan yanzu kaga anan za a dinga samun cakuduwar fitsari da cakuduwar bayan gari za a samun haɗuwa na wani abu na gabanta da bayanta yato anan idan iska ta fita in tana warin bayan gari yaso ta karya alwala dan daga bayan gari iskar ta samu asali idan amma iskar ta fita sai ba ta warin bayan gari yace za ta yi alwala ne ihtiyatan a babin fita daga kokwanto ba wai dan alwalar dole bane akan ta kuma gane sannan to wannan shine abin da malamai suka faɗa game da a iskar da ke fita a gaban mace sabani iskar da ke fita a bayan mace wallahu alam fa subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum